Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Ahmad Aliyu Tage rasuwa, fitaccen jarumin Kannywood. Jarumin ya amsa kiran mahalicinsa ne a yau Litinin 13 ga watan Satumba a shekara ta 2021. Kamar yadda muka ga abokan aikinsa wato jaruman Kannywood suna wallafawa a shafukansa na sada zumunta kamar haka. Ga kaɗan daga cikin jaruman da suka wallafa hotunansa tare da yin addu'ar Allah ya ji kansa ya kuma gafarta masa. Abba El Mustapha ya ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wa shahararren jarumin barkwanci Ahmad Aliyu Tage rasuwa bayan fama da gajeriyar rashin lafiya da yi. Muna addu'a Allah ya ji kansa ya gafarta masa dukkan kurakuransa a yi sa aljanna taimako ma idan ta ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Jarumi Ali Nuhu shi ma wallafa hotonsa tare da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wa ɗaya daga cikin masu ɗaukar hoto sannan kuma jarumi a masana'antar Kannywood Ahmad Tage rasuwa ya rasu sakamakon gajeriyar rashin lafiyar da ya yi. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama. Ayatullahi Tage wanda kuma jarumi ne sannan kuma zai zama abokin wasansa wanda suke gari ɗaya shi ma wallafa hotonsa tare da cewa Allah ya gafarta maka Ahmad Aliyu Tage. Allah ya sa ƙarshen wahalar ka kenan. Dadi Hikima wanda aka fi son da Abale shi ma wallafa hotonsa tare da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta maka ya sa ƙarshen wahalar ka kenan. Allah ya sa kana cikin yantattun bayan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai karbi bakoncin su. Allah ya ji kanka baba, ka maye gurbin mahaifi a gare ni. Yau ce rana mafi muni a tare da ni. Allah ya gafarta maka ya sa ka huta amin. General BNB ya wallafa hoton jarumin tare da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Veteran Kannywood cinematographer actor Ahmad Aliyu Tage has departed this sinful world. May Jannat Firdausi his final abode. Abdul Ahmad mai kwashewa ya wallafa hotonsa tare da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wa ɗaya daga cikin masu ɗaukar hoto kuma jarumi a masana'antar Kannywood Ahmad Tage rasuwa. Ya rasu sakamakon gajeriyar rashin lafiyar da ya ta fama da ita. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama. Ramadan Boot ya wallafa hotonsa tare da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta maka ya sa ƙarshen wahalar ka kenan. Allah ya sa kana cikin yantattun bayan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai karɓi bakuncin su. Allah ya ji kanka baba, ka maye gurbin mahaifi a gare ni. Yau ce ranar mafi muni a tare da ni. Allah ya gafarta maka ya sa ka huta amin. Jarumi Aminu Ezmono ya wallafa hotonsa tare da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya maka rahama Malam Ahmadu. Uba na gari abokin aikin mai barkwanci wanda baya fishi ga sokin kai babu renuwa subhanallah subhanallah. Allah ji kanka baba Tage. Allah ya sada ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya amfani bayanka. Great loss to industry. Sai bayan kwana biyu yanzu sai dai mu ce sai bayan rai. Baban Lahayatu ya wallafa hoton jarumin tare da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya salam, ya salam, ya salam. Ahmad yau ba kai. Ya salam. Allah ya sa bakin wahalar ka kenan. Allah ya sa ka je a sa'a. Allah ya sa aljanna makomarka. Mutumin kirki Ahmad Aliyu. Allah ya maka gafara. Ya shafe kurakuranka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha Najamu wato jarumar Iddasu ta wallafa hotonsa tare da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ɗaya daga cikin masu ɗaukar hoto kuma jarumi a masana'antar Kannywood Ahmad Tage rasuwa ya rasu sakamakon gajeriyar rashin lafiyar da ya ta fama da ita. Muna roƙon Allah ya ji kansa ya kuma gafarta masa. Mu ma yan tashar Dala Top News muna masa fatan Allah ya ji kansa ya kuma gafarta masa idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Za mu so mu karɓi addu'o'inku akan mutuwar da wannan jarumin Kannywood ɗin yayi. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shiri ne karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye ma ko da yaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.